Assalamu alaikum, bismillahi rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim, wa qala ta'ala wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Da taimakon Allah mun wayi gari Laraba 15 ga watan Zulhajji shekara ta 1446 wanda yayi daidai da 11 ga watan 6 shekara ta 2025. A yau cikin taimakon Allah Kamar yana cikin burji na Ƙausu, yana cikin manzila ta Ƙalbu, yana muƙabala da Shamsu. Sa'o'in Kamar da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 7:05 na safe zuwa ƙarfe 8:09, sai ƙarfe 2:30 na rana zuwa ƙarfe 3:30 sai kuma ƙarfe 9:30 na dare zuwa ƙarfe 10:30 sai ƙarfe 4:09 na asuba zuwa ƙarfe 5:05. A ɗaya daga cikin waɗannan lokuta masana ilimin hisabi sun fitar da sallah raka'a 2 bayan Fatiha za a karanta wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan fa anbatana bihi jannatin wa habbal hasid. A madadin sura bayan sallama ayi wa annabi salati ayi istighfari daidai gwargwado sai a karanta ya samadu 134, ya sadiqu 195, sai kuma ayi wa annabi salati guda 100. Da taimakon Allah za ka samu soyayya a tsakanin al'umma. Duka wanda ko wacce ba ta samu daidaito da mijinta ko abokin gabansa ba ya roki Allah, Allah ya daidaita al'amarin, ya sanya zaman lafiya da nutsuwa da farin ciki a tsakaninsu da tsakanin al'umma baki ɗaya. Sa'o'in Shams da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 11:21 na safe zuwa ƙarfe 12:25, sai ƙarfe 6:50 na magariba zuwa ƙarfe 7:46, sai kuma ƙarfe 1:21 na dare zuwa ƙarfe 2:17. A ɗaya daga cikin waɗannan lokuta masana ilimin hisabi sun fitar da wuridin ya ƙaharu 306, sai kuma a karanta wa huwal qahiru fawqa ibadihi 306 domin neman rinjaye a cikin duka lamuran da ka saka a gaba. Muna roƙon Allah ya sanya abin da muka yi daidai hadiya zuwa ga shugaba, abin da muka yi kuskure muna neman taimakon Allah ya gafarta mana. Daga ɗalibin Kuma'ul Ainain Zubairu Kasim da ke garin Kano, ƙarƙashin jagorancin gidan Falaki Charity Foundation.